Salif Yaro on the beat. Group masoyan bada abinda kuka mu muku godiya. Bada gishiri ta ci gaba yau ta silar kuje. Mu haɗa kai mu zam ɗaya abinda kuke buri. Group masoyan bada gaskiya ku yi mana kokari. Duk jama'a sun yaba hakan Allahu zai biya. Tallafi aiki cikin gari wannan duku ne. Fatan jama'a ne wannan ku gama lafiya. Group members na ce sannunku da kokari. Alhamdulillah, group masoyan bada ku yi aiki tukuru, sannan kun jajirce akan ci gaban bada. Allah dai ya saka ma group mai albarka. Group masoyan bada mun ji daɗin aikin ku bada yanzu hamdallah. Allah ƙara ɗaukaka siyasa mu kauda ita bada mu zamto kai ɗai mu bar duban gwamnati haɗin kai ake so. Makabarta a gyara ta, masallaci makarantu har taimakon talaka, tallafin maras ƙarfi wannan group ya kusa. Wallahi kun cancanci yabo, dole an tsara muku. Group masoyan bada abinda kuka mu muku godiya. Bada gishiri ta ci gaba yau ta silar kuje. Mu haɗa kai mu zam ɗaya abinda kuke buri. Group masoyan bada gaskiya ku yi mana kokari. Duk jama'a sun yaba hakan Allahu zai biya. Tallafi aiki cikin gari wannan duku ne. Fatan jama'a ne wannan ku gama lafiya. Group members na ce sannunku da kokari. Sunayen jaruman nan waɗanda suka tsaya tsaf abinda suka sai godiya. Bada ba za mu manta ba. Da farko na gaishe ku Udu Mala Umagaba, Alhaji Idi Kwadibo, Alhaji Musa bin Alhaji Ahmadu Kananan Nasarama, Mese Masta gaishe ka, Alhaji Hanjilo Sannu, Saidu Muhammad gaishe ka. Duk da sauran members din kun mika gudunmawa daga Bada City ne. Allah kare mana ku ya sa ku gama lafiya. Bada yau sai son barka, fatan su ne haɗin kai, kishin gari suke yi. Kuyo abin alkhairi, jama'a duk sun gode, tabbas mun gani mun gode. Allah ƙara buɗe hanyar samu. Masoyan bada abinda kuka mu muku godiya. Bada gishiri ta ci gaba yau ta silar kuje. Mu haɗa kai mu zam ɗaya abinda kuke buri. Group masoyan bada gaskiya ku yi mana kokari. Duk jama'a sun yaba hakan Allahu zai biya. Tallafi aiki cikin gari wannan duku ne. Fatan jama'a ne wannan ku gama lafiya. Group members na ce sannunku da kokari.